Zarmai zai matasa satatajo kan sai igane Coalition of Zarma Youth. Yukoi foro kan zarmai zai kan gona kacho Usmanu Dan Fodio University te. Before Alhadu Hane jirbiyagga Mauludu Handora. Kan ga sabanda jirbi waran zacin difo August Handora. Jiri zambar hinka da waran kacin digo. Aliyu Muhammad no koite satase wakili margado nango kan ana sata wana dirawoci bore kulkango margado se. So the coalition plans to sponsor students who excel academically in primary, secondary and higher institutions. This will not only sponsor their education but also serve as an example to other parents and students. The second one is providing... Sande matakan ane Ingilici naga ane Coalition of Zarma Youth satata jino kan gona ga fondi yanceci kan ganan zarma minga wana izai no chauyan arabiya da boka wane zama sataci yawaga jankace yawo nan ina zarmci na nan banda ase dole zarmai mutun ingai bunga kinge wana izai no chauyan jinmaga zama ba ci ne kan koi jine gona gingai wana izai no chauyan sankufa iri kan ido kanan banda. The coalition proposes to reward students who top their class. Satane inga gona ga fondi yanceci matakan bore kan mo chau igudu goi gwamnati wane. Zarmai zai kan gona ka chau Usmanu Dan Fodio jami'ara jiru kulno igingai wana foro dumute ga zarmci na mai cabe. Haran margadai borbo bukoi sandai Sokoto zarmukoyo Alhaji Garbai da inga wani jamai yadin da Professor Abdullahi Ango kan gona ga cawandi makarantara da Sheikh Alfa Adamu Tankosare satane inga gona ga fondiyan gana kan ganan zarmai zai kan go kauye rabumbo madu berai